Assalamu alaikum uwana masu albarka daga wannan tasha mai tarin albarka. A ci gaba da muhimman kawo application da website da muke yi muku insha Allah a cikin wannan karan ba application bane ba website bane, cikin sauki zaka bi ka samu kowane kalar aiki kake so a duniya. So da yawa wani lokaci za a dauki aiki a unguwarku, a garinka, a jiharka, a kasarka amma baka san ta ina yake ba. Sai dai wani lokaci kaga ana raba form ko empower ko survival ko corona ko tallafi ba tare da sanin ka ba. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna maka hanyar da zaka bi ta yadda dukkanin wani aiki da za a dauka a duniyar nan ba ma a kasar ka ba, kowace kalar kasa, kowane aiki ne ko tallafi ne gwamnatin tarayya za ta bada ko gwamnatin jiha ko ku 'yan kasuwa ne za su bada bashi ko ku 'yan kasuwa gwamnatin tarayya za ta ba bashi. Albashi ne za a yi, ma'aikata za a ɗauka, sojoji ne, 'yan sanda ne, menene kuma me. Insha Allah a cikin wannan bidiyo idan ka kalli wannan bidiyo daga farko zuwa ƙarshe za mu nuna maka hanyar da za ka bi domin ka samu kowane kalar aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Mu shiga cikin bidiyo. Da farko kamar yadda kuke gani za ka shiga cikin manhajar ka ta Google ɗinka. Kowace kalar waya tana da Google. Kada ka ce application ne domin ba zan ajiye muku application ba kamar yadda muka saba. Shi wannan Google ne wanda ke cikin kowace waya, gashi a nan wurin. Idan ma baka da Google za ka iya da Chrome browser ko kuma kowace kalar browser da kake da ita. Misali ne yanzu zan yi da Google kamar haka. Bayan Google ɗinka ya buɗe kamar haka sai ka shigo nan wurin inda alamar search take, kawai sai ka rubuta Google Miami. Oke, kowa kalli abin da rubuta Google Miami. Oke, sorry ba Google ba, kan wani da ya gyara. Jobs za ka rubuta kamar haka. Za ka rubuta jobs. To kowa kalli da kyau, kowa kalli abin da rubuta, gashi na rubuta, kowa kalli inda aro ɗin yake Jobs Miami, ma'ana aikin da yake kusa da duniya. Kowane kalar aiki ne, abu na mafi muhimmanci sai ka daidai nan wurin inda alamar search take, ga ta nan wurin sai ka rubuta. Bayan ka da alamar search zai baka fuskoki ga su nan kala-kala. To nan dukkanin wani aiki ne ga su nan kala-kala, ko tallafi ne, ko bashi ne, ko rance ne, ko kuma online business da kake son ka yi, ko lashi ne kake son ka samu dama wata makaranta a ɗauki karatu kyauta, ko ma me gashi nan ya rubuto maka. Kun gani ga na farko ne ya sa maka make money at home, earn money part time. Wato hanyar da zaka samu kuɗi kana gida zaunan ka cikin kwanciyar hankali kuma da wayarka ta Android ba tare da wani bata lokaci ba. In kana so sai ka shiga ka ga inda ake, kuma wannan legend ne, na gaskiya ne, domin Google shekara nan mana amfani da Google, ya ka ba mu tunanin wani abin da zai bata mana Google. Kuma ga wani online job hiring Miami, work from home jobs Miami. Da waya ka ta Android za ka rika waya ana biyan ka duk sati ko duk wata. Ga dai abubuwa na kun gani yawwa, kun gani kamar mafi muhimmanci gashi na install now Nigerian jobs Miami. Kowane kala aiki ne da ke a Najeriya gashi nan. Da yake ne a Najeriya sai sanarwa da Najeriya gashi. Idan ka ga kasu kuma gashi nan zai baka dama. Kun gani gashi nan past 3 days, wato kwana 3 da ya wuce an dauke wani aiki. Akwai full time, an ilimi ne gashi nan education, ko computer IT ne, ko na computer IT ne za ku yi. Ga aiki nan kala-kala ne, ko na management ne, kowa ya kalla ga management nan wurin. Kun gani ga aiki nan kala-kala. Kun gani aikin da ta gana ga sunan kala-kala. Sannan na biyu ga sunan ya jiro maka na ya sa Bank Assurance Sales Association Gusau, a garin Gusau ake buƙatar wannan aikin. Gashi kuma full time. Sannan ga wannan shi kuma Smart Biz Income, shi ma a garin Gusau ake buƙatar shi. Ga kuma wannan Area Territory Manager Zamfara, a jihar Zamfara ake buƙatar wannan aiki. Kuma sannan abin mafi muhimmanci shine gashi nan za a rubuta. Kun gani gashi nan 7 days ago, kwana 7 da ya wuce. Idan kuma duk basu maka ba za ka taɓa na ina ka sa 28 mu sai ka taɓa shi ka kiliki kamar haka. Kun gani ga aiki na kala-kala ga sunan sai ka zaba sai kalar wanda kake so sannan zai maka. To wannan ita ce hanya mafi muhimmanci kuma cikin sauki da zaka ce ka zakulo aiki ba tare da kowa ya sani ba ka ce ka apply, sai dai ka je ka sani da ko kai verification. Saboda so da yawa a unguwarku za a ɗauki aiki baka sani ba, sai dai ka ji labarin cewa an hitar da form na yan fawa har ma an cika baka sani ba.
to wannan ita ce hanya mafi muhimmanci kuma cikin sauki da zaka bi. Mun gode, kada kuma ta kurna mana alamar like, kurna mana alamar share domin a wasu amfana. Amma tun farko na mata ban gaya muku ba, kada ku manta da alamar dana ƙararrawar sanarwa sannan ku zaɓi wal. Mun gode.